So a zahiri magana na gaskiya shi mafi yawancin rayuwa packaging ya fi yawa. Abin da ya sa nake wannan maganan shi ne a yanzu duniya irin ki samu wanda ma zai yadda zai aure ki, ba wai magana ma ya aure ki bane, no, ya yadda cewa ma zai aure ki ba karamin aiki bane. So amma sometimes za ga especially a internet yanda ga ana posting da kalan mutanen da ke rayuwa da yanda irin amenities din yake da waye, za ga irin this is super dope, irin kowace mace I want to get that guy, I want him to be my husband or something like that nature. So actually in real life ba haka bane. So komai yana da boundary ne, session ne ita a rayuwa, komai session ne. So in yana ila kan aikin shi za ki ga irin komai za a yi shi well comfort, amma in ya zo maganan kuma realistic irin normal circumstances na rayuwa za ki ga ba haka.